Watan gaya ma. Wai da na ci gyaɗan nan. Sai na tuna lokacin da muke lodi ujile. Ujile. Zuwa ujile. Na gora kenan. Na gora fa. Da ujila ai ba babban ɗan kasuwa kamar ni. Kai, kware kuwa. Akwai abin da ya taso ma na je kawo kaya. Sai da na je Orangora na sha lodi. Da fatan ka san can. Ina da labarin ka. Kana da labarin sa. Ina da labarin. Kware kuwa. To ai anan gurin kawai mun zo hawa gangara ta samu. To. Muna cikin gangarar na mota ta faci. Birki ya tsinke. Babu. Satiyari ya fita. Kai. Ina baya. Ina kan kaya. Salati kai. Ai ni da salatittuka ma. Kware kuwa. In ba ka labarin. Ina mun ga zo gangara taya biyu suka fita. Amma can a haka ana kaya. In gaya maka. Can gaba ɗaya gindin motar ma ya fita. Gaba ɗaya? Gaba ɗaya. Muna ina? Muna sama. Amma in gaya ma ka san abin da ya faru. Ikon Allah goron nan ko kwaɗe bai zame. Ya ka ce ikon Allah ya fi karfin wasa. Kwade kuwa. Amma manya kaya na goron ya makale. Goro yana sama. Goro yana kan kaya. Kuma ni ina saman goro na. Har ka tuna min kasan ni kana da ka gani tsohon karen mota ne. Kai ɗin ko? Ai. Tsohon karen mota ne ni. Kwade kuwa. Sai Allah ya haɗa da wani direba na ɗan bambaro. Ɗan bambaro. Me gidan naka? Ai. Muka je ga idan muka yi lodin shanu. Kuka ɗebo nan muka ebo shanu nake gaya ma. Direban nan wuta yake yi. Tafiya yake yi. Bambaro yake yi. Ai. Gudun nake gaya ma. Hanya kan saman bodi kawai jijjiga nake yi. Ba komai. Ai ba za ka faɗo. Na gaya ma haida muka je makera. A makera? A makera baba. Ita ba su do a zuwa ƙarar ruwa a lagireti. Ina zuwa nake gaya ma ina buɗe lagireti. Ashe mun yadda injin mota tun a Kaduna. Na'am. Mun yadda? Injin mota mun bar shi a Kaduna. Kawai gaba ɗaya emtin ne muka je can har a gere. Da tafiyar a haka. Duk gudun ta na ba kawai ta ruga har sai da muka je a gere ba mu san mun yadda injin ba. Ƙwarai kuwa. Ai.